Ƙasar Amurka tana nema ta rasa yaƙi biyu a lokaci ɗaya, wato yaƙin ƙasar Iran da yaƙin ƙasar Ukraine. Jami'an ƙasar Iran sun yi nasarar kama 'yan leƙen asiri na ƙungiyar Mossad har kimanin mutum 21 a ci gaba da ƙoƙarinsu na kitsa yadda za a yi regime change a ƙasar Iran, wato a ƙarasa hallaka sauran jagororin ƙasar Iran da suka haɗa da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ɗin Mustapha Khamenei. An binciko dalilin rigimar baƙin haure a ƙasar Spain da ƙasar Morocco. Dakarun Houthi sun kai mummunan hari wa coalition na ƙasar Saudi Arabia da take yi a Hazaramaut, sun kashe aƙalla sojoji 30, sun raunata fiye da 50 zuwa 60. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da ku a gurguje a cikin wannan bidiyo. Wato ƙasar Yahudu a daidai lokacin da ake nan ana gwagwarmaya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, suna can suna kitsa nasu makirci a gefe. Wato ba za dai su yi give up ba, dama kowa ya sani dama babu ranar da za su yi give up. Mutane ne suke ɗaukan abubuwan da suke faruwa kamar da wasa, ba su san cewa ita ƙiyayya ko kuma mutumin da yake so ya ga bayanka ba maƙiyi ne na har abada, maƙiyi ba ne na dindindin, musamman irin ƙiyayyar da Yahudu take yi ma ƙasashen Larabawa. Wato ƙiyayya ce ta ba ranar da za ta huta sai ran da ta yi nasara. Wato ban taɓa ganin maƙiya waɗanda ba sa ƙasa a gwiwa ba kamar waɗannan mutanen. Idan kana jin labarin mutum bai son ka ko maƙiyinka ne yana so ya ga bayanka, to idan ka ga abin da ƙasar Yahudu take a kan wasu ƙasashe za ka gane wannan ake nufi da asalin ƙiyayya. Idan suka kawo maka hari 10 ka tsallake, to suna da tarko na kuma 10 a gaba da suka shirya maka da sai sun tabbatar ɗaya ya kama ka a ciki. Wato lamarin mutanen nan ba abun wasa ba ne. Ƙasashe a duniya za ku ga idan ka kwatanta su da ƙasar Yahudu za ka ga ba su da mummunan manufa da mummunan makirci irin na waɗannan mutanen, wanda su duk wanda ya san su a faɗin duniya a matsayin ƙasa, aiki ɗaya suke yi shine shirye da za su rusa wata ƙasa, za su rusa wata al'umma, su yi kace-kace da ita kawai ta tarwatse. Wannan shine plan ɗinsu. Wato a wannan karo Allah ya haɗa su da gamonsu, sun juyo kan ƙasar Iran, suna ta faɗa ma ƙasashe, suna ta zagon ƙasa, suna shirya musu yadda za su yi rusa su, kuma suna nasara. Wannan karo sai Allah ya karkato da gabaki ɗaya ayyukansu kan ƙasar Iran da su da uwargijiyarsu. To amma ga shi nan nasara ta gagare su, dukkan abubuwan da suke ƙullawa sun gagara cimma ko da guda ɗaya. Kun ga dai sun fara da nuna izza ta ƙarfin soja, an fafata uban yaƙi babu nasara. Duk hanyar da za su bi, su sanction ne, suna bar blockade da duk an yi an kasa. To yanzu sun ci gaba da turo jami'an leƙen asiri cikin ƙasar Iran, suna nan suna faɗi tashi, suna bibiyar sai sun gano inda location ɗin shugaban juyin juya halin ƙasar Iran yake, sannan kuma da ƙara gano wasu sirrika na cikin ƙasar, ma'ajiyar makamai, shige da ficen sojoji da dai dukkan wasu abubuwa da suke ƙara buƙata, suke ƙara tattara bayanai ta yadda idan wani abu ya yi escalating za su kai harin da za su yi ma ƙasar Iran kifaɗe ƙwala. Wanda cikin nasarar da ƙasar Iran ta samu shine nasarar kama ilahirin waɗannan jami'ai da aka ɗora akan wannan mission ɗin har kimanin mutum 21. Yanzu maganar da nake muku waɗannan jami'ai na ƙasar Yahudu caraf an fa kame su suna hannu. Wato wani abu da ba su sani ba shine wannan karan ƙasar Iran ta yi mummunan gyara gurin gane kurakuranta a yaƙin nan da suka fafata da ƙasar Yahudu. Ta ɗauki matakai ƙwarara, musamman na kiyaye jagororinta, wanda ba ta bari a yi exposing ɗinsu da secret ɗinsu ba, kamar yadda abin ya faru a farkon fara wannan yaƙi, babu zato babu tsammani. Duk sun yi amfani da movement ɗin waɗannan shugabanni, shige da ficensu da motsinsu da inda suke taruwa, wanda aka yi amfani da hakan gurin kawo wannan hari da ya nasarar hallaka jagororin ƙasar da manya-manyan janarori a ƙasar. Haka zalika da samun damar kai hari a wasu location na kayayyakin sojoji. To a wannan karo kuma sun canza salo, sun sanya idanu sosai gurin kan masu leƙen asiri. Haka zalika an killace ilahirin sirrin shugabannin da motsinsu. Kamar yadda nake yawan gaya muku, ina jin tun bayan wancan hari da aka kai har yau ba ku ƙara jin wani babban general ko wani ɗaya daga cikin jagororin ƙasar ya ƙara mutuwa ba, saboda irin matakan da suka ɗauka na kiyaye faruwar hakan.
ana faɗa muku ba ma gama gari ordinary ɗan leƙen asiri ba, shugaban ƙasa ya ce fa ganin shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ɗin yana masa matuƙar wahalar da ta kai wahala, baya samun access na yin magana da shi, balantana ma a san location da yake ciki, balantana kuma 'yan leƙen asiri ko wani abu makamantan haka. Wannan babbar nasara ce da suka samu na nasarar kama waɗannan jami'an leƙen asiri guda 21. Wannan abu ya matuƙar baƙanta ma ƙasar Yahudu rai, har ta kai ga an kori manya-manyan jami'ai na Mossad guda 2 daga ƙasar Yahudu bisa wannan failed mission ɗin da suka yi, wanda wai mission ne da ake so fa a ƙara tabbatar da regime change, wato tattara bayanan sirri akan jagorori a hallaka su, wato da wannan mission ɗin ya faɗi, ƙasar Yahudu ta fusata, shugaban wannan ƙungiya ta Mossad ya kori manya-manyan jigajigai daga cikin ƙungiyar guda 2 bisa rashin nasara akan wannan mission da aka ɗaura su. Wannan shi ne a ɓangaren jami'an leƙen asiri. A ɓangaren ƙasar Saudi Arabia ko tana nan ita ma dai kamar yadda nake yawan gaya muku, tana cikin tsaka mai wuya, an jefa ta yaƙi wanda ba ta san ya za ta yi ta fita daga cikin wannan yaƙi ba, kuma yaƙi ne mara riba ko daidai da ƙwayar zarra. Amurka tana da wayo, waɗannan mayaƙa na Houthis da a ce amfani da makami na iya kawo ƙarshensu, ina jin da ba za su kawo yanzu ba, domin tun a kwanakin baya ko kuma in ce a shekarun baya, idan yaƙi ya yi ƙamari tsakanin ƙasar Yahudu da Falastinawa, su waɗannan dakaru sukan kai hare-hare a kan jiragen yaƙi, jiragen dakon kaya na ƙasar Amurka a kan wannan hanya ta Red Sea, kuma Amurka ta sha yunƙurin ta kai musu hari da zimmar ta kawo ƙarshensu, amma harin bai wanyewa lafiya, sai dai a ƙarshe ƙasar Amurka ta yi backup. To yau ga shi ta je ta jona ma ƙasar Saudi Arabia yaƙi da waɗannan mutane, wanda wannan yaƙi a yanzu haka dai babu abin da ƙasar Saudiya take so ta fara girba a cikin wannan yaƙi ko sai asara, ko kuma in ce tana ma girban asarar. A yanzu haka coalition da ƙasar Saudi Arabia take ƙoƙarin yi na tara dakaru a tunkari mayaƙan Houthis yana ci gaba da fuskantar ƙalubale kafin su fara kai munanan hare-hare ko tactics akan yaƙin su an fara kai musu, wanda a yanzu haka labarin da nake kawo muku shine su waɗannan dai dakaru na Houthi sun yi mamaya, sun kai hari a Hadramaut, sun kashe aƙalla waɗannan sojoji kimanin guda 20 zuwa 30, sun raunata sama da 50 zuwa 60, wanda wannan wani babban ƙalubale da cikas. Haka zalika ga shi hanyar Red Sea wato Bab al-Mandeb tana nan rufe ga jiragen dakon mai na ƙasar Saudi Arabia. Kun ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, wanda wannan lamari ba abu ne mai daɗi. Abin da ƙasar Amurka ta daɗe tana farauta ta ga ya faru kenan, ko kuma in ce ƙasar Yahudu, shine ta haɗa yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe na balarabe da balarabe, na masu da'awar musulunci da musulmi, su yi ta yaƙi su kuma su koma gefe. Illa iyaka mafi akasarin waɗannan ƙasashe su ci gaba da siyan makamai a sauran ƙasashe abokanan hulɗarsu. Wato kun ga wannan ci baya ne, abin da ba ma fata, ba ma mafarki mu ci gaba da yana faruwa kenan. Mu mun fi son a kodayaushe idan muka ji an ce ana gwabza yaƙi, mu ji an ce ana yi da Amurka ne da wasu ƙasashe kuma ana nasara a kansu, ko kuma ana yi da Yahudu ne da wasu ƙasashen musulmi ana nasara a kansu. Amma duk ƙasashen Larabawan nan komai irin rikicin da ke tsakaninsu, komai irin saɓanin da ke tsakaninsu, ya kasance babu wannan yaƙe-yaƙen. Su kuma babban conspiracy ɗinsu da an fara yaƙi da su suka ji wahala, sai su zuƙe, sai su ingizo ta ƙasar Larabawa su haɗa ta faɗa da ƙasar Larabawa su ci gaba da kashe kansu. A ɓangaren dai ƙasar Saudi Arabia da Houthis da ke Yemen sun yi nasara, wanda sun so hakan ta faru a Syria da Lebanon da Iran, hakan bai kasance ba. To amma sun samu sun tsallaka sun haɗa wancan yaƙi, wanda a yanzu haka labarin da na samu suna nan dai suna ƙoƙari su tabbatar da cewa wannan yaƙi kamar yadda ya faru tsakanin Yemen da Saudi Arabia, suna nan suna ƙoƙari sai ya faru tsakanin ƙasar Saudi Arabia da dakarun Kurdish fighters da ke cikin ƙasar Iraki. Suna nan suna ta faɗi tashi, suna nan kuma suna so su turo Al-Julani ya fara yaƙi a cikin ƙasar Lebanon, wanda an ce wannan mission ɗin ai na riga na kawo muku rahotanni da dama a kansa tun a kwanakin baya, suna ta processing sun kasa, musamman shi Al-Julani da ya bijire ma wannan umarni ko kuma wannan kira ne ya shiga cikin ƙasar Lebanon ya yaƙi da Hezbollah. Amma dai kun sani tunda dai dole su suka ɗora shi akan mulki, idan bai musu biyayya ta daɗi ba kawai bisa raɗin kansa, ana iya ƙirƙiro wata fitina a cikin ƙasar ko a masa barazana da rayuwarsa ko mulkinsa
a ƙarshe dole ku ga ya amince a yi wannan lamari. Saboda haka mutanen nan gabaki ɗaya a fagen daga ne suka yi back up saboda ba nasara, amma a fagen conspiracy suna can suna ƙulle-ƙullensu, suna ƙara lalubo hanyar da fa su atafau sai sun rusa wannan ƙasa ta Iran, sai sun ƙara jefa cikin Gabas ta Tsakiya cikin yaƙi mara ƙarshe. Wannan shi ne original maƙiyi, ka san maƙiyin da yake so fa sai ya ga bayanka, shi ne babban maƙiyi, dole ka tashi tsaye domin kare kanka da ƙasarka. Jama'a ku duba yadda mutanen nan Allah yake rusa su, duk irin ta hanyar da suka ɓullo domin su yi nasara sai sun haɗu da ƙalubale, wanda wannan ƙalubale baya musu daɗi. Kun ga dai irin abubuwan da suka shirya a wannan yaƙi, wanda ku kanku kun sani da a ce ƙarfin soja ne yake ba da nasara ko ƙarfin zallar makaman yaƙi, da tuntuni mutanen nan sun yi nasara akan ƙasar Iran. Amma kuma Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da kawo musu ruɗani da firgici a tsakaninsu da rashin samun kafa ƙwaya ɗaya ma da za su yi amfani da ita ta zama ita ce silar nasararsu a wannan yaƙi. Haka muke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da sa su cikin ɗimuwa, su ci gaba da firgicewa, su rasa mafita, su rasa hanyar nasara a wannan yaƙi. Kuma magana ta kusa da ƙarshe shi ne batun rikicin baƙin haure da ƙasar Spain ta fuskanta a wannan mako. An gano dalilin faruwar haka, wato ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, kamar yadda kuka sani duk wani mutum a faɗin duniya da ya ƙoƙarin bijire musu ko bai nuna musu goyon baya ba, kar ya ɗauka ya ci banza fa, sai sun masa sharri, sai sun masa bita da ƙulli, wanda aka ga bidiyo na baƙin haure sama da kimanin 50,000 sun haura cikin ƙasar Spain, wanda aka ce kusan mutum 80 suka rasa rayukansu. To wannan tashin tashina an gano cewa ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suna da hannu a wannan tashin tashina, kuma asali an yi amfani da mahukuntan ƙasar Morocco ne, wato mafi akasari duk shugabannin duniya waɗannan ƙasashe suke ma aiki, ko dai ka musu aiki ta daɗi su ƙyale ka, ko kuma su ma mulkinka barazana, wanda mafi akasarin shugabannin sun zaɓi su yi ma waɗannan ƙasashe biyayya a maimakon su rasa mulkinsu ko su shiga cikin matsala. To yanzu dai ku duba kamar ƙasar Spain ita kanta, kawai ita fa ƙasar Spain laifinta ta amince da kafa ƙasar Falastinu, kuma ba ta goyon bayan abin da ake yi a ƙasar nan, wanda wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ke baƙanta ma ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu rai. Sannan kuma haka zalika batun wannan yaƙi da aka fafata tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, ƙasar Spain kun ga da ta nuna turjiya, ta nuna rashin goyon bayan wannan yaƙi, kwata-kwata ta ƙi yarda a yi amfani da sansaninta ma gurin a kai ma ƙasar Iran farmaki. Wato an ta yin cacar baki ana ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Spain a wannan abubuwa da suke faruwa kai tsaye, wanda ƙasar Amurka ranta ya ɓaci matuƙar gaske, har an yi cacar baki mai tsawo. To wanda a wannan karo sai suka fara lalubo wace hanya za su bi domin su fara kawo chaos da ruɗani a cikin ƙasar Spain a matsayin ramuwar gayya abin da suka musu na nuna goyon bayan Falastinu da kuma bijire musu akan taimakon su yaƙi da ƙasar Iran, wanda shi ne aka kunno wannan wuta, wanda aka yi binciko cewa hatta mobilizing ɗin waɗannan matasa kimanin 50,000 da sanin sarkin Morocco aka yi shi, domin babu yadda za a yi ka zo ka tara matasa sama da 50,000 ka watsa su wata ƙasa ba tare da izinin wannan gwamnati ko saninta ba. Ƙarya ne. Kai duk lalacewar ƙasa da rashin ci gabanta, yau a ce maka gashi nan 'yan Najeriya misali a ce Afirka a tara mutum 50,000 ba gaira ba dalili, ba gobara ba, ba yaƙi ba wani abu ba, za su haura ƙasar maƙota misali a ce ƙasar Nijar, a ce gwamnatin Najeriya ba ta sani ba, kai ka san wannan labarin ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Balantana kuma su ƙasashen su ma da suka fi namu ci gaba, tunda kusan duk abin da zai faru akan irin gwamnati yake faruwa, ba ma irin ƙasashe bane irin namu na Afirka. To ko ƙasashen namu ma na Afirka ai suna iya bakin ƙoƙarinsu. Yau ko a ce mutum 50,000 za su hauro ƙasarku ba tare da sanin gwamnati ba, ai labari ne wannan. Saboda haka wannan is a conspiracy. Ana so a fara yaƙar ƙasar Spain ne a destabilizing ɗinta bisa rashin bin umarnin ƙasar Amurka da nuna goyon bayan Falastina da ta yi. To jama'a wannan shine asalin maƙasudi. Abubuwa ne na suna ƙara fitowa, insha Allah za mu zo mu ƙara muku bayani a kai. Sai kuma batun rasa yaƙi guda biyu da na ce muku ƙasar Amurka za ta yi, wato tana nema ta rasa yaƙi na Iran da kuma na ƙasar Ukraine. Wancan yaƙin su suke ɗaukar nauyin shi, wannan ma su suka ɗauki nauyin shi. To gashi nan dai yaƙi duka guda biyun babu nasara.
na Iran da ake ganin a awa 48 kamar yadda shugaban ƙasar Iran ya faɗi Masoud Pezeshkian ya ce ƙasar Amurka fa ta yi tunanin in 48 hours kamar yadda ta yi nasara a Syria haka za ta yi nasara a ƙasar Iran. Yau ga shi ana maganar wata 5 ta gagara kuma har an kai ga matakin makaman yaƙi sun ƙare. Yau ƙasar Amurka ce take yaƙi da ƙasar Iran sai bayan ta gama lugudan wuta ita ma an yi mata ta gano babu nasara dole ta dakata ta ce a dawo dai teburin sulhu. Haka zalika ɓangaren ƙasar Rasha su kuma waɗancan su ma wanda aka jefa su cikin wannan yaƙi suna nan suna ci gaba da girban abin da suka shuka duk da dai suna amfani da drone suna kai farmaki deep down inside Rasha, amma fa Rasha in ta tashi takan yi hari ƙwaya ɗaya ne mai ban haushi, wato ta yi amfani da ballistic missile masu nauyin gaske ta rugurguza birane da masana'antu wanda hakan ke jefa cikin ƙasar Ukraine cikin bala'i da masifa, kuma dama sun ta'allaka ne a faɗin duniya da taimakon ƙasar Amurka. To yanzu ita ma fa ƙasar Amurka neman taimako take yi a karan kanta na neman yadda za ta yi ta nemo interceptors a makaman da za ta ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran ko ta yi nasara a ƙasar Iran ta rasa. Kenan yanzu ana nema a biyu babu. Rasha na can na ci gaba da lugudan wuta a yaƙi babu nasara. Nan ma dai gashi duk inda suka buga babu nasara. Jama'a waɗannan mutanen fa insha Allah wannan shine sanadiyar karyewarsu shine ƙarshen su. Wannan shine a taƙaice labarin da nake tafe da shi insha Allahu ku biyo mu a bidiyo na gaba idan mun samu wasu labarai game da ci gaba da abubuwan da suke faruwa ma zo mu hakaito muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.